Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake saduwa cikin sabon shirinmu na Mukoyi indianci. Shirin Mukoyi indianci wani shiri ne wanda zai ringa kawo muku fassarar kalmomi ko kuma ma'anonin wasu abubuwa wanda suka riga suka shafi indiyanci. Kada ku manta, sunana Abba Ibrahim Adam kuma ni ne mashirin shirin. A satin da ya gabata mun kawo muku ta yadda mutum zai yi gaisuwa, to insha Allah wannan satin kuma za mu kawo muku ta yadda mutum zai yi nuni dangane da shi ko kuma wani ko kuma mutane wanda suke tare da su. Ko dai ku biyo mu. Idan mutum zai ce ni da yaren indiyanci zai ce me ma'ana ni. Harafan kalmar me su ne M-A-I-N ma'ana me, ni. Idan kuma za ka ci nunar ga wani wanda yake kusa da kai, wala mace ne ko namiji, za ka ce af ma'ana kai, haka wanda kai nuna da shi shirin shi ne. Misali da ka ce af shi ne kai. Idan kuma za ka ce mu shi ne ham mu. Harfan ham shi ne H-U-M me, ni. Af, kai, ham, mu. Wannan abubuwan wannan za mu takaita saboda muna da buƙatar wanda suke bibiye da mu ta wannan tasha ta mai albarka da wurin nishaɗi. Insha Allah kuna bibiye da mu, za mu ringa a hankali tora ya ne ke a hankali za mu ringa bujiro muku da wasu abubuwa wanda ta iya yiwa ya shige maka duhu, kana jin sa amma kuma baka san ma'anarsa ba. So wannan tasha ta mu ta daular nishaɗi insha Allah za ta zaƙulo muku, za ta bayyano muku, ta fayyace muku wasu abubuwa wanda a yaren Indiya dangane da labaru ko makamancin haka. Ku dai kada ku manta ku danna wannan ƙararrawar sauti kuma ku ci gaba da sauraron mu a cikin wannan tasha ta mu ta daular nishaɗi a duk ranar Juma'a insha Allah. Khuda Hafiz.